Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel namu mai suna Mahmud Tech TV. A sunana Mahmud Umar kamar yadda kuka sani. A yau insha Allah za mu muku bidiyo ne akan yadda za ka hana a sa ka a cikin group na WhatsApp. Ba wai hana ka gaba ɗaya muke nufi ba. A'a, muna nufi kafin a sa ka sai an nema izininka. Idan ka yarda sai ka shiga, idan baka yarda ba kuma za ka iya bari. Wani lokaci za ka kalli mutum ya ajiye wayar shi. Bayan wasu lokuta da zaran ya ɗauko wayar shi yana shiga WhatsApp nashi sai dai ka ji ana turo ma message. Sai ka rasa waye ne joinin naka cikin wannan group ɗin. Wannan abin yana ciwo mutane tuwa ƙwarya sosai. Ya za a yi ka magance wannan abin? Ku biyo mu ku sha kallo. Kafin mu shiga cikin bidiyon nan muna sake tunatar da duk wanda bai danna mana subscribe ba da taimaka danna mana subscribe. Mun gode. Yawwa da farko zaka nemo WhatsApp naka sai ka shiga kamar haka, zai bude fuska ma kamar haka. Bayan ka shiga sai ku duba can sama za ku kalla wasu 'yan madannai guda uku. Idan ka danna gashi new group, new broadcast, WhatsApp web, started message, settings. To sai ka danna kan settings. Idan ka shiga settings zai sake bude ma fuska kamar haka. To jama'a can sama za ku kalla account, sai ka danna kan account. Bayan ka shiga account za ka sake bude ma page kamar haka, sai ka shiga privacy. Idan ka shiga privacy za ka je ka can kasa, za ka kalla inda aka rubuta groups, sai ka shiga. Idan ka shiga groups, to ga nan zaɓuɓɓuka nan guda uku. Na farko za ku kalla for everyone, na biyu my contact, na uku my contact except. To nan zaɓi na uku ɗin za ku shiga. Idan kuka shiga za ku kalla can sama akwai wasu 'yan madannai ne zan ce koya ne. Shi dai za ku danna, za ku kalla contact na wayanku gaba ɗaya ya yi makin. Bayan ya yi makin shikenan sai ka danna alamar good wannan. Shikenan nan gaba ka riga ka seta. Duk wanda zai saka a group sai ya yi nema allowed naka. Duk wanda zai saka a cikin wani group nan gaba, to za ka turowa message alamar za ka shiga group din ne ko ba za ka shiga ba. Idan ka ga dama sai ka shiga, in baka ga dama kuma sai ka mantar da shi. To jama'a da duka nan muka ga ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokaci, sai kuma an jima idan Allah ya kai mu muke sa ran kawo muku wani sabon shiri. Ku ci gaba da suburbuɗa mana subscribe yayin da mu kuma za mu ci gaba da suburbuɗo muku bidiyo irin waɗannan. Sannan idan bidiyon ta burge ka sai ka danna mata alamar like. Sannan za ku iya ajiye comment naku a ƙasan wannan bidiyon. Ni ne naku Mahmud Umar nake cewa da ku mu huta lafiya.